Barka da zuwa tashar ta matan Hausawa domin kallon shirye-shiryen da masu faɗakarwa. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zaran mun ɗora su. Assalamu alaikum. Kamar da yadda muka alƙawarta muku a koda yaushe, za mu kasance masu bibiyar Kannywood, halin da take ciki, shirye-shiryen Kannywood da sauran abubuwan da suka shafi harkokin Kannywood gaba da baya. Za mu kasance masu bibiyar wannan shirye-shiryen, muna kawo muku update a halin da ake ciki kai tsaye a wannan channel mai albarka, wato ta Tuna Baya TV. Kar ku yi ƙasa a gwiwa wajen danna subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun kawo muku. A yanzu kuma mun kawo muku ci gaban da aka samu dangane da wato albums ɗin da Nura Inuwa zai sakarwa masoyansa a wannan shekarar ta 2021. A ranar 15 ga wata ne fitaccen mawaƙin wato Nura Inuwa ya fitar da wato poster ta album ɗin da zai fara saki na wannan shekaran, wanda ya yi shi domin masoyansa, wanda ya yi wa wato take Nidaku. Nura Inuwa bai yi kasa a gwiwa ba, a yau ma ya sake wallafa wani wato poster na ɗayan album ɗin da zai saki a wannan shekara. Album ɗin nasa wanda ya yi wa take da Lokaci 2021. Wannan album ɗin shine album na biyu cikin jerin albums ɗin da Nura Inuwa zai saki wato a wannan shekara. Nura Inuwa dai shine fitaccen mawaƙin da wato masoyansa suka kagu da su ga waƙoƙinsa sun fito a shekarar 2021 kamar yadda ya saba, wato sakar musu a yadda ya saba sakar musu a kowace shekara. Al'adar Nura Inuwa dai yakan saki wato dukkan albums ɗinsa a wato farkon watan farko na kowace shekara, misali January. Sai dai kuma a wannan karan Nura Inuwa bai saki wato albums ɗinsa a watan January kamar yadda aka saba ba. Wannan ya sanya masoya wato Nura Inuwa suka shiga wato wani hali na kaguwa wajen ganin cewa ya sakar musu albums ɗin. Har wa yau wannan ya tunzura masoya Nura Inuwa ganin har an shiga watan biyu babu labarin album ɗinsa ko posters wato na album ɗin ba a gani ba. Hakan ya tayar musu da hankali sosai, inda suka shiga yi wa Nura Inuwa zanga-zanga tare da yi mara duk wasu abubuwa na jan hankali a gare shi domin ya fitar musu da album ɗin. A ciki kuwa an samu wasu matasa da suka yi kungiya suka samu kofi na wato na lambar yabo suka kai wa Nura Inuwa har gida domin su yaba masa su kuma bashi karfin gwiwa na sakar musu albums ɗinsu. Nura Inuwa yana nan yana ta shirye-shiryensa na ganin cewa ya saki albums ɗin da ya kamata a ce ya sake su tun Januwari. Duk da dai cewa Nura Inuwa ya makara wajen sakin albums ɗinsa, ya saba wato ka'idar yadda ya saba yi wa masoyansa a kowace shekara na sakin album ɗin nasa a shekarar wato a watan farko na wannan shekarar. To amma a wannan karan ya fito ya ba wa masoyan nasa haƙuri, inda ya faɗa musu cewa nan ba da daɗewa ba zai fitar da wato albums ɗinsa na wannan shekara. To a yanzu dai nesa ta zo kusa, domin Nura Inuwa ya gama shirye-shiryensa kaf na sakin albums ɗinsa na wannan shekara, inda kamar yadda Nura Inuwa ya bayyana cewa albums ɗin nasa za su fita ne a cikin wannan watan, ba ma za su kai wata mai tsayuwa ba. Don haka ko yau ko gobe Nura Inuwa zai iya sakin albums ɗinsa. Abin da muke so da ku shine ga dukkan wanda yake son ya samu waƙoƙin Nura Inuwa da zaran ya sake su, ku yi subscribing wannan channel ɗin, sannan ku danna alamar ƙararrawa da an sake su lokacin da aka sake su nan take za mu sanya bidiyoyin za mu sanya waƙoƙin, sannan kuma za ku gani a ƙararrawar sanarwanku. Mun gode da kasancewarku da Tuna Baya TV, tashar da aka yi ta domin jin daɗi da farin cikinku. Mun gode.